ubangiji Allah ka tabbatar mana da alheri. Allah ubangiji ya sa fitowar su alheri. Kai matashi ne matasa, mutum mai kishin talakawa, mai kishin al'ummarsa, wani rabon Ahmad Kaka. Ubangiji Allah ya canza mana, Allah ya sa fitowar da alheri. Dan takarar mu ne wani rabin Ahmad Kaka. Wallahi dan bude sai tarayya wallahi tarihi siyasa ba a taba dan siyasa irin ba gani na wallahi tallashi ai wannan ashi ne wanda aka lika kalandar a cikin transformer mu ta lalace wata mu shida ba mu da wuta wallahi tallahi wata mu shida ba mu da wuta amma na ga an lika kalandar sa kuma ya sa an dauka za a samu na transformer insha Allah wannan mutumin arziki ne kuma ya zo ya gyara mana kasan mu insha Allah Allah ubangiji ya sanya alheri in Allah ya yarda wannan bawan Allah ba yadda ya fito da sa'a Allah ba shi sa'ar shin wannan abin da yake wallahi tallahi ko jiya shaida na gansu a kwana hudu irin masu gyaran hanyar na suna a taimaka wallahi a gaba na dauki kuɗi ya sa musu abokin nan haka ni kana ba zan iya shiga ga kudin nan yarfi ita muka dauko muna tallata jarumin mu zaka zo ka tare mana gaba da yake faruwa ina tsaye da ku ina gida kaga ana kaga mu tafiyar nan ta mutu mu kaka muna da ayyukan da wai kai ma dan tafiya ne ya kake haka tuntuni tun a baya na jima a cikin tafiya muna da yawa wani irin ayyuka ne a yi mu ba ku kuna sai ai ayyukan da kaka yi mana ya fi ruwan sama yawa kai wannan rabu Ahmad Kaka ciyaman a Nasarawa insha Allah wai shi wannan din da kake gani wannan alkhairi ne shi wannan din na farko sai ga wanda honorable ya kawo na farko ya mana tallafin wutan nefa na biyu honorable ya gyara makarantu ya gina sabon ba san wane ba matashi na matasa ai kaka alheri ne honorable ina san waya kaka tun kafin wannan kan ya fito siyasa dama ni ina labari taimako ba matasa jari sai duk kai ma ka duka ina labarin wanda dawo kuma an tafiya ta mutai ba san waye ne kawai na gani kuma na to masha Allah bayan an ga mun ban na gani da ido na ubangiji Allah ya ba mu Nasarawa mun gaci ba mu da hanya ba mu da wuta canji muke nema honorable Ahmad Kaka shi ne zai kawo mana canji Nasarawa kana son Nasir Alhamad wai shin kana da tabin hankali kuwa kana Nasarawa ga matashi na matasa mai son kishin al'umma mai son kishin mutanen Nasarawa wanda zai mana aiki ta ko ina ba dare ba rana. Nasarawa sabuwa mu Ahmad Kaka muke kace Abuja tarayya za ka taimake mu mun tara a TRP za mu kauda bako bismillah sarkin da yayi kashin zuma da zaki TRP fatan mu yayi kainuwa saman haka alheri ne saboda ya ba maza da mata jari ba abin da za mu ce masa wallahi tallahi yar uwa na ji daɗin bayanin da kika yi wallahi tallahi kaka canjin kaka da muke nema kaka ya zama canji a gare mu wallahi mu yan Nasarawa alkhairi ne tiya ne na gamsu da wannan jawabai da kai mu 100% ita kuma na gamsu da wannan bayar Allah da haka ni ma mata bai fira ci tuntune da matan a baya ai kawai dan ba san muku ne kaka alkhairi ne insha Allah Nasarawa zan yi ba zan iya bakilan sai na yi roƙo Saki Ubangiji ganin dai bara da koko Nasarawa ga dan kwaye kayo dubin salati ga Habibu shi ka aiko Ahmad Kaka muke yi kaunarsa ta ishe ni ita ce ta sa na karko majalisar tarayya ka sako sahabban sa har ahalinsa din na dauko Ahmad Kaka muke yi ya rabu sadar wanda Ahmad ya wuce bako Nasarawa sabuwa mu Ahmad Kaka muke yi kace Abuja tarayya za ka taimake mu mun tara a TRP za mu kauda bako al'umma ta Nasarawa gani zana ba da sako TRP fatan mu duk wanda zai
sammako. Nasarawa ga dan kwarai. Ku fito maza da mata na cikin lungu da sako. Amurka ka muke yi. Kasuwar makaryata koda ta ci ba ta karko. Majalisar tarayya. Me gaskiya muke so dan kaka ya fi karko. Amurka ka muke yi. Kai bana canjawa zami madara ta wuce koko.